ba a san dabbar da take da wata nakasa kamar yadda muka bayyana. Har wa yau so ake mutum ya yanka da kanshi, Allahumma sai in ba zai iya ba sai ya samu wani sai ya yanka mishi. Idan wannan dabba za ka yi kai da iyalanka ne, to yanzu hukuncin layya ya hau kanka kai da iyalanka. Wannan watan da aka shigo na watan Zulhijja, to ba za ka yi aski ba, ba za ka yi yankan kumba ba. Haka matakka ma za ta haƙura da kitso da yankan kumba da duk abin da zai zubar da gashi a jika. Haka duk 'ya'yan gidan matuƙar wannan layya za ta shafe su gaba ɗaya, har sai an yanka wannan dabba ta layya. Ranar yanka wannan dabba ta layya kuma shine ranar sallah babba. Ba a yankawa sai ainihin an sauko idi. To idan aka ce saukar idi shine ana nufin idin da kai ya shafe ka. Kamar yanzu a Zaria nan wasu masallatai suna sallar idi karfe 8, a daidai lokacin da wasu suke yi karfe 9, a daidai lokacin da wasu suke yi 9:30. Idan har idin da kai ka je ya zama limamin ya sauka daga idin ya kuma yanka hadayar shi ko layyar shi, in ba shi da hali sai ya miƙe sanar da jama'a cewa Allah bai hore mishi ba, don haka jama'a sai su je su yanka. To babu laifi, kan ka dawo gida sai ka zo ka yanka. Hadisi ya zo cikin sunan al-kubra ta al-imam al-baihaqi cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama in ya dawo ana fara soya mishi hantar yana ci. Sai dai wannan hadisi da'ifi ne. Wasu sun yi ta tambaya akan yaya matsayin wannan hadisi, yana da raunin isnadi. Saboda haka abin da ya sauƙaƙa na daga jikin layyar sai ka ci, ba lallai sai hanta ko ƙoda ko kuma wani abu muƙayyad ba. Ba a siyar da layya, amma ana ainihin wato iya ba da sadaka, ana iya bayar da kyauta. Sannan ba a aje naman layya a ce za a yi mishi ajiyar da sai lokacin ainihin takutaha, ma'ana kamar yadda al'ada ce a ƙasar Hausa, sai a aje wani ɓangare musamman bindin ragon layya, bindin ragon layya sai a aje shi sai lokacin watan ainihin al-muharram, wato watan cika ciki, sai a zo sai a abinci da shi, sai a ce yana da wata falala. Ba a yin wannan. Waɗannan kaɗan kenan cikin hukunce-hukuncen da suka shafi ainihin layya. Amma ba haka ba, za ka iya soya naman layyarka, ka mishi suya mai kyau, ka aje shi a cikin man shi, cikin kakidi, kana ɗibowa lokaci-lokaci, kana ƙara ɗumamawa kana ci, sai ka ci shi har bayan wata 1 ko fiye da haka. Wannan ya halatta. Amma in a ce a aje shi har sai ya kai watan shara ko watan takuta ko watan almuharram, wannan ba daidai ba ne.